tayar da himmata, motsin da ke harshe na sani kai ka inganta. Da na tsara waka sai na ji an tafe du ana yinta. Allah na sani ba iko na bane kai ka mun kyauta. Kafin na fara ta ina so ka haska ta, albarkacin alzagzaki za ka yi mun ka kara mun da kusanci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, ina aminci ka kara kun sanadin da ya sa na mabauta. Biyayye na bayi wanda ka jarraba shi ka fifita, mukaminsa ya kai kowane janibi rabbi ka kyauta. Azaba akan makasan ahalinsa ban so ka sassauta, ka tara ka ninkata ban so ka jinkirta. Allah da tsira kun faɗi mamakiyan da ka sa su ji kunci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, ya rabbi na gode ma tun da na gane limamina. Ba da wayo na ba ya rabbi na bu jagora na. Karfa mini Allah kai ka san matsalar ɗakina, kariyar ka na roka domin na ya gari garbar na. Sai jan harce na karka bar ni da kaina, na san idan ka yarda aman da zan sa su ma sai sun yi ta hanci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, labbai ka zakzaki jagoran musulman Afirka. Muna bin ka ne da yaki ne masu duka su duka, dukan motar da na duba babu kai za na sauka. Wallahi so da soyayya ta kai kadai sun ka canka, ni ban barin ka ko za a yanka. Hukuncin buwayi gun mai kaunar ka ne nake iya sada zumunci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, mafi soyuwar sha'ani na san da nai ma ibada ne. Komai na motsa in ba kai na sani asara ne. Allah wadai mai kinka ko malami na shi'a ne, wala Allah shege ne ko ko shaki ne. In ko yana gangar kana tabbata a ransa yana da bukilici. Abu liman malam ko a sanja masallaci, ni rabu ya yi halitta ta ne kawai na mawake. Ya sanya yar gidan Abu Dalla ta haife ni har ta wanke. Diyar jinin mutan Mali asalin kabilar Batoranke, ta ce mana kai ne tsira cikin sanka in na rike. Mota gaban keke gurasa uwar fanke, aida ana gadon waka a halin da sai an ba su tukwici. Abu liman malam ko a sanja masallaci, kowa ya bar Ibrahimu asara ya yi babba. Amma na sani ba kowa ne hakan za ya gane ba. Wasu sun bace ne wasu hasada ce ta sa su gaba, amma hatara ko in ce kai tan kuma su yin gaba. Allahu bai so ba ba zai amince ba, wallahi sai kallo lamarin zagzaki irabu yake da hukunci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, amma masu nisan kwana za su riski bayani na. A murje a hure ganewa sai an kira tauna, kafin na furta na san mai zan faɗi ku zazzauna. Amma masu ji ba laifi ina faɗi ku a auna, ku daure mu zauna batu za mu tauna. Amma inuwar ɗaya ce alzagzaki yi ku zo ku kara kusanci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, jagora guda ɗaya ne na biyunsa sunan shi dan zamba. Ya leko ya koma a nan ba zai samu gurbi ba, wanda du ya kama dama ba imam yake bi ba. Ruhi idan akwai Ahmadu ba za ya ruɗe ba, sunuki da jazba da Ahmadu mun kaɗi ba. Renan umma tasiri ga rijali kofar da rabu ya baiwa aminci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, da dama suna kin Allah ma a karshe su dimauce. Ko wacce amanar zakzaki dole ne za ya sangarce. Kusa idan ku bi shi da kallo ga hicen za ya lalace. Sufofin shi sun caccanja masu hankali ku tantance. Taba shehu illa ce ko na ce masifa ce, da akwai magana amma mu bari lokaci ya taho da hukunci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, Imamul Bara'a shehu na zina baban komanda, ko cikin alitaju kai aka baiwa sirrikan ajanda. Shi yasa rabbu yayi maka zina abinda duka so ka tada, waka baiwa da Allah yayi maka shehu wa za ya kauda. Sama sai da lada kai kadai na shaida, kowa ya zo gare ni in ba kai sai in ga ya fito da sufar ha'inci. Abu liman malam ko a sanja masallaci, a ya zakzaki labbai ka ta ko ina kai na zaba. Shugaba kusanci jiki na karmi ya gusura ba,
shehu duk abin da ka so in sha ka ce mun na kurba ka saya imam mun sai da ma arabu za mu duba wani ka ba gwani ba ba zan yi masa aba a ya imamu sharfuddin ku ne kuke tsayar da kafar musulunci abu liman malam ko a sanje masallaci ta ko ina yabo na kai ne shehu baban sai ba ba zan tuna ba balle ne shigo da san wani ka abba kai ne muradi na kibiyata ba za ta juya ba imamu kai gaban soyayya lokuta ba kalilan ba a barbatin a gaiba rayuwa da kai na saba wallahi shugaba kai ne a jinin musammanin ka na haifar kaskanci abu liman malam ko a sanje masallaci na san ka san da ni ibrahimu so na yakini ne tabbaci nake nema kuma ka riga ma da ka bani abinda duk ya zo shigaran ba kai na kan cire tsammani imamu kai na kama kai na sani da kai na samu imani ko mamma addini kai ne ka zamsani zagzaki ya alkibla ta kullun cikin yabanka nake fadanci abu liman malam ko a sanje masallaci ga mai kira abu Allah ba da tsoron halitta ba a daɗe ana yi sai gaske ku sa ido magauta imamu yayi bara'a zalunci dole za ya kwanta an jarraba shi ya cinye jarrabar ku maimaita san safarin lata wajibi na maimaita alzarzaki na musamman ne mu nutse cikin so ba sassauci abu liman malam ko a sanje masallaci rayuwa da komai na baka kai ne aminci na nasarar mu kai ne sharfuddin labbai ka sirrina abun kwaikwayo ga muraji ai kai ne kabulina baiwar musamman rabu yayi wa alzarzaki maulana halitta ki dangana da shi zaki zauna shehu mai abun mamaki kowa ya ja ka shine yayi ganganci abu liman malam ko a sanje masallaci abu liman nace malam ko ka canja masallaci domin ba a liman bayan liman ku bar kawaici jagora guda ɗaya ne ta ko ina yana da inganci baban aliyu da hamidu masu baiwa makwabci shehu mai karamci ga yawan aminci wallahi zuciyar da ta same ka ta rasa ka ta fada gaskanci